Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Marainiya, kashi na 16. Jalal ya ce, na ga alama baki da hankali. Miƙewa ya zai fita, Safna ta buɗe baki ta ce, kai ne dai baka da hankali. Jiya ya dawo ya ce, abin har ya kai ga haka? Ya ma wuce. Hakan tun da ka fito ta tsuntsun ummi. Jalal ji yayi kamar ta caka mishi allura a zuciyar shi, ya ce, Safna, kar ki manta fa, ummi mahaifiyata ce. Safna buɗe baki ta ce, Jalal ai uwa bata fi uwa ba. Tunda suke da Safna bata taɓa kiran shi da sunan shi ba sai yau. Ƙara kulewa ya ce, to na gane abin naki rashin mutunci ne. To kin san maganar da za ki ringa sanin maganar da za ta fita daga bakinki. Dan ba zan ɗauki wulakancin ki ba. In kuma kina ganin wasa ne, ki ƙara faɗan wata magana ki ga wallahi sai na yi mugun miki duka. Daidai lokacin su Hajiya da ke fara suka so jin hayaniyarsu a guje suka shigo daidai lokacin da Safna take cewa sai dai mu daki juna. Jalal kuwa yayi kanta gadan-gadan anci ce ta riko shi yayi iya karfinta amma sai kwacewa yake. Hajiya ce ta shiga tsakiyar su ta yi riza Aljalal tana faɗin, Abdul dube ni nan, me yayi zafi haka kai da nake yabonka? Hajiya, wannan yar karamar yarinyar za ta daga mun maganar da ta ga dama? Hajiya ta ce, a'a kai haƙuri, fita mu je. Juyawa ya fita yana huci, anti ta bi bayan shi. Hajiya ta kamo hannun Safna da ta manne da bango ta zaunar da ita bakin gado ta ce, Safna, kin taba jin laifin wani ya shafi wani? Shi meye nashi? Meye laifinsa? Da ba dan ake mutum daban da ake hukuntawa daban. Kar ki kara Safna, dan Allah ki sawa zuciyarki salama. Safna kuka take sosai ta ce, Hajiya to ki ce mishi ya sake ni. Cikin fada Hajiya ta ce, yanzu dai kina nufin babu wanda zai gaya miki magana ki ji ko? Girgiza kai ta yi, ba haka bane Hajiya, ni cewa ne ya daina min magana. Haba Safna, banda abinki, ta ya za ki ce ya daina miki magana? Mijinki ne fa, dan Allah kar da kuma jin wannan maganar a bakinki, kuma ki je ki bashi hakuri. Safna ki daina gaya wa Jalal munanan maganganu akan umminsa. Uwa ce Safna, kuma hannunka baya rubewa ka yanke kayar. Safna yanzu Zaliha ta gane kuranta, ya kamata ki yafe mata. Tana cikin wannan hali, ki taimaka mata ta samu a daidaita da iyayenta, saboda a yanzu ke da baki da iyayen kin fita kwanciyar hankali dan kin rabu da su lafiya. Ita ko ga iyayen nata tana kallon su amma ba ta da damar ta je gurin su saboda suna fushi da ita. To dan Allah ki hakuri ki yafe mata, yanzu an riga an zama ɗaya, banda matsayinta na mahaifiyarki kuma ga jikokinta nan a gabanki. Dan Allah mu yafi juna, kwata-kwata duniyar nan ma guda nawa take ne? Jikin Safna ya sanyi ta ce, shikenan Hajiya, amma ni abin da yake bani haushi yaya za a yi mutum ya manta da ɗansa? Hajiya ta ce, har wannan maganar Safna kaddara ce, haka Allah ya so. Ta ce, dama haka ne, sai mutum ya yi abu da gangan ya ce wai kaddara ce. Hajiya ta ce, Safna bar wannan maganar, tashi ki je ki bawa Jalal hakuri dan naga yayi fushi sosai. Suna fitowa suka samu Antuni sai ba tana rarrashin Jalal yana zaune idon shi yayi jajir, kallon Safna yayi ya girgiza kai, ita ma kallon shi tayi, ta nemi guri ta zauna ta yi shiru. Antuni sai ba ciki ta shiga. Hajiya ma barin gurin dai aka bar su biyu. Cikin sauri Jalal ya miƙe zai fita, Safna ta tashi ta riƙo rigarsa. Kallon ta ya ga ta yi ƙasa da kai, bai ce mata komai ba, haka suka tsaya. Safna na riƙe da rigar Jalal kusan tsawon minti 15 ba wanda ya ce ma kowa komai. Gani ya ba ta da niyyar magana don haka ya zame rigar shi yayi gaba. Safna na ganin ya wuce ta fara kuka, sai da ta gaji da tsayuwa ta wuce ɗaki ta shiga ta samu jariran sai kuka suke. Cikin tsausayawa ta ɗauke su ta sa su a cinyarta. Tana cikin haka ta ji murya Alhaji da Ummi suna gaida Hajiya. Bayan yaran sun sha nono ta kwantar da su ta miƙe don gaida dadi, sai da ta saka hijabi sannan ta fito. Alhaji na ganin ta ya washe baki, gwiwanta ta sa a ƙasa ta gaida shi ya amsa. Ta juya ta barin Ummi, kanta a ƙasa ta gaida ta, amsa ta yi cikin farin ciki. Safna miƙewa ta yi za ta bar wajen, Alhaji ya dakatar da ita. Alhaji ya ce, wata magana da ke son mu yi da ke mai muhimmanci. Hajiya ki sa mana baki dan naga Safna har yanzu bata huce ba. Hajiya gyara zama ta yi ta ce, Alhaji ya ce, yanzu daga gidan babba muke, na shiga ni kaɗai na mai bayani abin da ke faruwa amma kwata-kwata ya ki saurara ta, wai mun shirya ƙarya ne ni da Zaliha. Daga ƙarshe cewa in dai da gaske ne to na kawo mai yarinyar. Alhaji na kaiwa nan yayi shiru. Hajiya ta ce, to amma da na so a bari a yi suna tukunna. Shiru suka yi. Nan da wani lokaci zuwa can Hajiya ta ce, Safna tashi ki shirya. Miƙewa ta yi cikin ɗaura fuska ta shiga ɗaki, bata jima ba ta fito. Ummi ce ta bi ta da kallo ta ga bata fito ba da yaran ba, bata ce komai ba ta miƙe ta shiga ta kwaso yaran ta fito. Ganin inda Safna ta ɗaura fuska yasa Hajiya ta miƙe tana faɗin, bari na ɗauko gele na raka ku. Bayan sun shiga mota Hajiya ta ce, ina Jalal, ya kamata a ce tafiyar nan da shi za a yi ta. Alhaji ya ce, ƙwarai kuwa bari na kira shi.
daga wayar shi ya kira Jalal yana dauka. Alhaji ya ce Jalal kai maza ka same mu a gidan babba, ga mu a hanya har da Safna. Jalal na jin an ambaci sunan Safna ya ji ran shi ya ɓaci, don haka ya ce dadi bani da lafiya ne, kaina na min ciwo. Alhaji ya ce ka daure dai ka zo, ina jiran ka. Bayan ya kashe wayan ya ce Safna halan kun yi rigima da Jalal ko? Shiru tai bata ce mai komai ba. Sai Hajiya da ke zaune kusa da Safna ta ce ai kuwa dai yau an yi tsiya sosai dan naga Jalal ya tunzura. Alhaji ya ce yauwa, dan in dai ka ji Jalal na faɗin kansa na ciwo to akwai bayani. Nan ne Alhaji ya fara wa Safna nasiha har suka isa gidan. Bayan sun fito daga motar dukansu suka shiga cikin gidan Safna, tun a kofar gidan ta fara kuka. Suna shiga da Salama wata dattijar mata ta fito daga ɗakin. Cikin sauri Safna ta bi ta da kallo. Cikin sauri ta ƙaraso ta rike Safna ta kalli fuskar sosai ta juyar da idonta. Kafar Safna cikin kuka ta fara kiran babba, tana mai magana cikin fulatanci. Fitowa yayi a ruɗe ne fi Safna kafar ta ya kalla, shi ma kuka ya fara yana faɗin Allah da girma yake, tabbas yar Saudatu ce, kafar su iri ɗaya. Cikin sauri ya ce Rahane sa mana tabarma. Bayan ta shimfiɗa tabarman kowa ya zauna, Ummi ko sai rabe-rabe take. Ita ko Safna tunda babba ya rike hannunta bai sake ta ba, tana zaune kusa da shi. A bayan sun gaisa Alhaji ya gabatar da mahaifiyar shi a gurin babba da matarsa Rahane. Babba daɗi ya ji sosai sannan ya shiga yi wa mata godiya akan abin da Alhaji yake mai. Yabon Alhaji ya yi sosai, daga bisani ya shiga saka mishi albarka. Hajiya ma daɗi ta ji sosai ganin yadda babba ke sa wa ɗan natan albarka, don haka ta ce to babban yau dai ga ka ga yar Saudatu, don haka yanzu sai mu yafi juna, don Allah a bar tuna baya, don zaman duniyan nan haƙuri ne, kuma in mu ne yau gobe ba mu ne ba, don Allah ka yafe wa Zaliha. Sai a lokacin babba ya kula da Ummi da ta makure a gefe ya ce Hajiya ina jin bakin ciki dan na tuna rashin mutuncin da yar iskar yarinyar can ta min. Ta sa ni a tashin hankali da bakin ciki, ba dan ina da tsawon kwana ba to da bakin cikin yarinyar nan ya kashe ni. Tun lokacin da aka daura mata aure da Alhaji babu wanda ya san gidan sai yayar ta Rabi, dan haka da muka je muka ga ta daɗe bata zo ba, na yanke shawarar ɗauki mahaifiyarta da ƙanwarta mu je mu gano ta inda ta ɗanta har gidanta. Yayarta na je ta mun kwatancen gidan. Bayan mun sauko a mota sai muka fara tafiya da ƙafa dan iya kuɗin mu kenan, ko nan komawa gida bamu da shi. Tafiya ta ki karewa har Saudatu ta fara gajiya. Da na ga ta gaji sai ga ta nan ba karama bace bare a ɗauke ta. Sai muka zauna gindin wata bishiya. Saudatu na zama ta fara gyangyaɗi, ganin yamma na ƙaratowa. Mamarta ta tashe ta, amma sai ta ce bata huta ba, don haka muka bar ta a wajen muka ce bari mu je mu dawo. To masu saurare, mijin Mareniya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like mu haɗu a page na gaba.